kai dangi na budiri auren kauna kai shagali shagali mata ai budiri Rusulana ango amarya ita ce Hassana haba masoya aure ne na kauna amarya sunnar maiki yau an hadawa amarya aure na kauna auren gata an hadawa amarya burin masoyi ya samu mai kula shi amarya aure nufi ne Allah shi ne ke hadawa amarya Rusulana ya zama ango kowa na yabawa amarya Hassana amarya Hassana amarya amarya aure na kauna wannan albishir ne baban Ahmad abban jidda mijin Hassana amarya abban buke nan mai kyauta ya yi daɗawa amarya alkhairi kanka tabbas kowa na yabawa amarya ga mai dubu na masoya filas mu yabawa amarya nan baka zamba kuma baka cutatawa amarya angon buke nan kalar yadin kalar zaren dai amarya Rusulana ango Hassana amarya kun yi dace yawa masta kuma ya ajewa abu tela zan dan dagawa ka bani wuri masta anima in zo in yabawa ma'ana ango amarya nake so zan dan gaidawa auren kauna suka yi ango shine yayyabawa Hassana ita ma ta ce wallahi ina son in yi nawa to lalle kin yi dace haka Allah ya amince soyayyar ku abun kwatance amma ku sani amarya da ango aure sunna ce sunnar manzon Allah ce duk wanda yayi yayi dace to dan haka sai ku daure amarya ku zama abun kwatance amarya ango kun amince lalle kun amince dangi su ma san amince kowa ya amince yawa yau ranar da ku an yaba auren ku kwarai ana yaba tun da soyayyar ku ana yaba dangi kowa suna yaba fatan alkhairi suke muku ku gyara makauta su yoradi mu dai farin ciki muke dangi kowa yaba suke tun da rabi ya hada ashe babu mai raba da kai da Hassana kan take alkawarin ku gashi kun cika ashe Allah shi ya so hakan zaman ku yayo lau da lafiya abu tela ka kara baitika ba komai masta ganin nan ni ma ganin nan yawa to ganin nan ga Rusula ango na Hassana soyayya da ram soyayya da ram kaunar ma da ram Rusula ka buɗe kunnuwanka ka saurara yanzu dai ga amarya an baka salura ka rike haƙƙinta wanda rabi ya tsatsara ciyarwa da tufafi duka kai ne dan duba in dai
na